السلام عليكم. sannunku da jimurin kallon mu da sauraron mu a wannan gidan talabijin na dalla dalla. kamar yanda muka saba muna nan dai tare da babban bakon mu kuma malami daga cikin malaman da muke da su a wannan gidan talabijin na dalla dalla. wato da ganin kowane ne ba sai na gabatar muku da shi ba na san jama'a musamman waɗanda suke san kai ɗan shekara 30 zuwa 40 za su san Malam Bashir Bala wanda aka fi sani da suna Ciroki. Malam Bashir, muna yi maka barka da zuwa. Barka da zuwa. Masha Allah. Ina godiya. To, alhamdulillah. To, masu kallonmu kamar yadda muka sha gaya muku cewar Malam Bashir zai kasance a wannan shiri wanda yake da taken da a baka labari. da a baka labari Hausa suka ce wanda ka bayar to amma a wannan fage labarin da kai ka bada labarin ko kuma da kuku bada labarin yau Malam Bashir Bala Ciroki shine ya zo muku da labarin domin nishadantar da ku da ƴaƴanku musamman ƴan gudi-gudi manyan gobe Malam Bashir kafin ka shiga bada wannan labari za mu so ka gabatar da dan tambihi akan wannan mashahurin labarin kuma labarin naka na san labari ne wanda ya tana da abubuwa da yawa ga aljanu ga mutane dai babu wanda babu a ciki to a takaice dai mallam Alasa na'am akwai almajirai na waɗanda tun kafin ma a fara masana'antar fim wanda suka san cewa ina ba da wannan labarai haka su suka zo suke ta bibiyar shi malami dalla dalla ya kamata ya dan janyo ne mai masayar ilimi gaskiya ne wato shi shugaban wannan gida namu kenan yawwa Abubakar Adamu yawwa saboda haka sai ya jifa da dalibansa ya ce mu zo a yi a nuna tunda abu ne na cigaban al'umma gaskiya ne kuma wannan ba da labari baya dauke da wani kafan siyasa ko goyon bayan wani ko cin mutuncin addini ko wata al'ada labari ne da zai sa ka nishaɗi irin na larabawa illa dai kawai in ka gangaro yawwa mutum ya ji an taɓo bannansa yawwa ko kawai ɗauka kawai yawwa da ce aka yi kuma labarai ne da yake ɗauke da littattafai rubutattu na tarihi na larabawa da tatsuniyoyin larabawa wasu an yi su da gaske wasu kuma a'a irin abin nan da tura suke kira created haka an girgire su ne amma kuma don su sa mutane nishaɗi su saukar da hawan jini to alhamdulillah akwai cikinsu akwai labaran aljanu da na yaƙe-yaƙe akwai zamantakewa irin na larabawa da soyayya da suka yi akwai waƙoƙi na larabawa akwai yadda ake fusalta mace da irin siffar da Allah ya mata da kyau wasu za su samu a wannan fili wasu kuma ma ba za su samu ba za mu editin mu yanke su saboda ba za mu faɗe su yadda waɗancan littattafan suka zo da su ba sannan babban abin ƙalubale akwai magana ta larabci a cikin wannan labari dan jefi-jefi da dama ka ce a yi kusan labaran na laraba ne masu yawa kamar mutum a ce ya taho filin yaƙi ya taho ya nemi fito na fito to akwai kalma da take nuna faɗa labal baraza wasa alal injaza ya fito fagen fama ya nemi fito na fito faɗaga yana wani jijji da kansa shi bature yake kira demonstrative and interrogative kalma ce da take zuzuta abu to a larabci akwai wannan to akwai matsala daya akwai masu challenging da mutum ya yi turanci shi a ce a bai iya ba amma ba a gane girman ilminsa na sakandare ne ko na jami'a ko na waye sakon da in ya je shi kenan to shi a dai fahimce yawwa labarin wannan larabcin wannan labari ba ingantaccen larabci ba ne domin haɗin gambiza ne karo-karo ne aka tashi yaran littafin a idan ka ji wani littafin larabcin
kitabiya ne wani na misira ne wani na saudiya ne wani gargaliya ne da wani wani namu ne nan kan to saboda haka hada hada ne larabcin in ba ka zo wannan makaranta ba larabcin ma ba zai fassara ba to mun mu muke da professors ne da za su fassara maka wannan a wannan bangaren mu muke da ahli zikirin dan ka je kai degree ko kai master ko ka zama chef wannan larabcin makarantar zai gagare ka in kace zaka fassara shi to wataƙila zaka rinka ganin ana wasu abubuwa ba daidai ba kullum zaka kasance cikin challenge daurace ne na larabci to a cikin sa to masu kallon mu kun dai ji bayani dan takaitacce daga bakin bakon mu na wannan lokaci wato Malam Bashir Balatiroki bari mu dan kurkurwa da mun dawo Malam Bashir sai mu ji wani labari ne kake dauke da shi a wannan lokaci Maskallanmu alhamdulillah Allah ya mana dawowa yanzu zamu saurari Bashir Balatiroki wanda Malam Bashir a bayani na san lokacin da kake irin wannan kirkire-kirkiren labaran an fi kiran ka da suna Milli to amma zamu zo kan wannan sunan daga baya to yanzu sai ka gabatar wa da masu kallon mu wannan wato baiwa da Allah ya sa ka zo zaka fara gabatar mana da ita akwai labarai da za su sa nishadi haka ne akwai kuma labarai na yaƙe-yaƙe na larabawa akwai na soyayya duk wannan labarin ya kunsa haka ne to amma bari mu fara ba ku labarin Ummul Makir Ummul Makir Ummul Makir to idan mai jin larabci ka ji da kitabiya da kuma shi na misira ya zo ma daidai to ka samu sa'a ka fasa larabcin ka je idan kuma ka ji sabani a'a ba da irin yaren larabcin da kai ka karanta ake ba wani zaurance ne kamar misali da Hausa zaka ce zan walaje walagi walada shi kuma wannan ce zan je gida to wanda bai san Hausa ba sosai a ga ai ko kuma zan da je da gina dada kaga duk kalma uku ce amma kalma uku ce zan walaje walagi walada zan je gida zan da je da gida dada zan walaje walagi walada zan da je da gida dada wanda ya san wannan bai san wannan ba kaga da matsala saboda haka masu je da yaran larabci da Allah sai mana abuwa eh wani wajen zamu shiga gona da ba kai wannan shimfiɗa yanzu sai mu tafi labarin Ummul Makir uwar munafukai to ja a yau ma wata rana Ummul Makir tana kan hanyarta ya zaba ila darul malaku ta tafi zuwa gidan sarkin birnin al-azizi sarki al-azizi na birnin al-azizi tana tafiya ita Ummul Makir ja alaiha muqaddatan ala ra'si minan nasi ita tana tafiya ne zuwa daukaka da kayuwan mutane domin ita sana'arta tana yin kitso ne da al'ada ta larabawa ya aida kace tana tafiya ne da kayukan mutane sai na dauka to ai shine larabcin da yanda ake fassara shi haka zai zo to alhamdulillah ni kaina wani larabcin da Hausa ka sa fassara yi nake sai dai mu ci kamar yanda wani zai ringa cewa wayya abu kaza ke ni bi da Hausa ko kalmar take zuwa to ba azashwan al-ajaibi wannan rumban mamaki ne daga gare ta la ajabin amma ba abin al'ajabi bane ya shagala bil makir bi kulli yawmin wa bi kulli laylatin tana shagala da makirci shaddidan matsananci wata rana ya da kal hadal dar malakul abdul aziz sai ta shiga gidan sarki abdul aziz ibnu ar'adu ta shiga cikin wajen sa yace tace salamu alayka ya ayyuhal malaku aminci tabbata a gare ka ja'atuni alayka ina jikiranka na ansa
Allah ya sa baki yace a ja mallaki madalla da ki ki je gambiya na sauraron ki ta tafi tana zuwa tace haba ummal tace tace assalamu alayki ya usbatul dari ya ma aboce jin dadi a wannan gida ya burrate ainal malaku ya farin cikin sarki itike alayki min amri shaddida nazo miki da wannan al'amari inda tace zan miki kizo irin wanda ban taba yi wa kowa shi a duniya ba domin za a yi bikin yar sarkin birnin ka dafana aziza tace matalla da ke umar baki zauna ki ranka da mace to ki zauna tana ranka da mace kizo tana ranka da mace kizo ja'a bil kalam sahiha bi sauti adin abi wa min hayrin fatahiha da murya mai dadi mai jan hankali take lalashinta tana kwanta take tana umar makiru wa aina kabara alaini bil hazal yawma alaiki ya ummi ya umar makiru sai tace baki da wani labari ne da zaki bani sai tace da ita ayi ja'a tu malakul rajula fi kulli yawmi wa fi kulli dari bil hazal ra'atuni tace wannan mulima da za a da wannan shagali za a yi ta zuwa ya'yan larabawa kyawawa za su zuwa can da a tu alaiki hubban izira magan ke gashi mutum ya daure ki ya kamata ki saka ta ki wala wato izira magan ke ya daure ki ba ta ma ki fita lahiya ta rabta alaiki minan usulin duniya hayatun duniya ya ki ya kyale ki ki zai rayuwa ta duniya kina fata sarki to ba ja a to alaiki hisana za a fara be tace ce za a kawo miki doki ki hau ki gaya wa sarki bil amri shadida wannan al'amari ne ingantacce tace madalla da ke wa mai baki ta zauna ta ranka da mata ki zo bayan ta ranka da mata ki zo mai baki sai ta mutu sarki yana zuwa ya ce hannun sabibi ya kafa zata dare kalbar fahari wai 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 ya burrata aini ya ke farin ciki na ya ga abu yayi sai mulmakiru na rantse sai ne mata kyautar da babu wani sarki da ya taba yi mata a duniya a ce da ita daga yau na nada ta hakima na birnin munafukai domin mulmakiru ta shagala da munafurci idan rana ta fito wa idan bilbil layli idan dare gabato falan ma asbahallahi sabahi garin Allah ta'ala ya dauko wayewa wa idan bilbil nur alfajr halkan alfajr ya kada ummul makiru bata yadda wani abu baya daya biyu na munafurci ko uku ba to ranan la ya tamallaka nafsaha ba za ta mallaki hankalin kanta ba sai ta kwana da ciwon kai ko sassafe saboda bata za a yi kisa ba ko aure ya mutu ko ta raba da ubansa ko ta sa uwa ta dine wadanta ko uba ko bata raba miji da mata ba ko ta sa sarki ya kashe wani ko an yi yunkurin juyin mulki ummul makir idan rana ta fito bata aikata dai da wannan bima ko bata raba tsakanin amini da arini ba gini zace ba ta lafiya gini zace ba ta lafiya wallahi wannan dari da ita eh ummul makir ashe shi sarkin ja'atu alaiha bil kalam shadida falam ma zauja alaihi wahid lokacin da ya aure wannan yarinyar auren sa na farko da ita ya aure ta ya ci garan da hukuncin ubangiji ba wanda sai ya raba shi da wannan yarinya yana dananan santa aziza yana dananan santa saboda haka ita kuma ta rande ta ce haba sarki kai dai ka ya ce ko zaki gwada ne da ce zan gwada maka zan wace ta kuma zan dade ta hannunka a dariya ya ce to zan gani to shi ne ba wani masu shekaru ayyaman ba ayyaman guda biyar kacal sai ta warware alkawarinta shi sarki ya manta saboda yana cikin nishadi ba abin da yake damun sa shi ne umar makiru ta sa aka shirya wannan kalankuwar ta ce ya kamata a je a yi wannan bikin to wato bisa wancan alƙawari da suka yi eh da ya nemi da ya saba alƙawarin shine ita kuma
dan wannan tsukun lokacin ta samu gabar da ta shigo yin kitsa eh kuma take son ta kawo wannan matsala ta kawo wannan matsala kuma ta umarci matarsa ya fa zaki ce ba ya sarki ya ajiye ki ka fahimta ka fahimta haza ma kana wannan shine abin da ya kasance daga al'amarin Umar Makiru wallan ma subhanallahi subhasubahi yayin da garin Allah ta'ala ya waye yarkabu alahi sana ta hukan dokinta sun mai da gudgul aram ramra da wakan suna suna tsara akan kasa yabbu eh suna jijjiga wa idan bi gubarin fadalakar guda tana dagawa sun mai da ya dukulu ala ya haza dai min al fakirin shajidan sai ta tafi gidan wani matalauci a cikin masa Allah dan talakawa yaran ashabul jamil ma abocin kyauti na Allah dan talakawa eh uban sa ya mutu uwarsa tana nan da rai sunanta Badariya shin ba za ki ringa sa danki aiki ba gashi da taron walima za a yi na mata ai ko rabon abinci ya ji za ki samu kuɗi mai yawa to ni ina na ga zan yi ta dauko siriguna masu tsada na Laraba ta ce ba shi ya saka ya tafi kurin ana wannan abun yana gyaran shuka shi kuma yara lokacin da aka haife shi a dubbanin Isra'ila da Misra da Joja da Madayana da bannan Abaku Baitu da bannan Samarkandi da bannan Gadargama ba wani jariri a ɗan namiji da aka haifa ne kansa shi na Allah bawan Allah bawan Allah amma ubansa talaka ne aka bore shi daga idanun mata saboda haka yayin da yaron ya tafi yana ana wannan tuma ita shigar labin walimatin shadidan ya akula da ali wadda jaj wadda shashin arai gun sharbar ma a walkamar an buku ana malangar can wancan majan su kai can ma na ji kace da jaja eh da jaja ba ka san bukin manya dole eh annal jumlatan nasabu ya shagala akula da jaja suna cin tunani kakkaza suna shan ruwan roman da salsabi wasu ruwa ne masu daɗi da ilimi suna korawa walkamar da giya shadidan matsananciya suna nashaɗi to suna dariya matan nan kowace sarki ta fito ana rawa ana hallu sabibi ya kafa zata dare kalbal bahari ni asaya a makunta asa Umar Makiru ta fito da mawaka ana tumtum kadatum tumtum tiriri tiriri titi yawwa tana inni asaya a mata suna makunta kansa ta zo gaban yayan abuna ta abuna sai ta ce ya dabiya ai wajen zaman ki ba daga nan ba ta dauki wannan matar sarki ta Badariya ta dauke ta zuwa ta ce do ya azizu bintul malaku tana zuwa ta dauko ta sai ta ajiye ta gefen bigiri na wani dutse wanda yake kallon wata ƙorama biljidal garbi daga bangon gabar dota yaran nan na Allah ci ta ganshi kamar walkiya sai ta ce wannan sai ta ce da taran abinci inna ra'ayi rajulan shatti ta kullu jamila na ga wani namiji kikkiawa uban kyawawa inni ra'aita alaihi ka annahu kamarin ya joha min as-samai ni na ganshi kamar wani wata ne ya kubato ya fado daga sama ko tauraro ka annahu shamsu walqa walau la kamarin ya jo amina samai tace a can mallaki kin san wannan yaro wane ne shi an koye shi ne sama da shekara 7 dan kake ganshi alam ma balaga hazal bunayya yayin da yaron ya balaga wa idan bil bijratin shadidan alamun balaga ala ra'asi lokacin da alamun balagar sa ta dauko da kuruciyar sa duk wata mace da ta ganshi la ya tamallaka nafsaha ba za ta mallaki hankalin kanta ba sai ta ji tana sha'awarsa ta aure shi to saboda haka aka bore shi dan kan ki ganshi amma uban sa ba kowa bane illa idza abu alaihi fakir ta ce to ya za a yi wanda an yi ala hazal hazal da jin ya za a ke zo nan da shi bil hamin dari a cikin gidana mun ma ke ta ce to aike gidanki
akwai daku da sarkin nan yake yi kullum mutum 75 ne suke zagaye gidan da yamma 75 da rana eh suke zagayawa kaga shigar da shi sai tana tsaro ko tsuntsu ne zo wuce sai sun harbo shi ya za a yi sai ta ce ana ummul makir ana ummul shaddida to me yace ummul makir kuma zan kawo shi kuma zan fitar da shi sai ta ce tsayaya ta ce ki sa mun hannu a wannan takardar ta sa mata ta ce to shikenan rana ja a yau mun mata rana aka bil hazal amr idinar ada rajale naki yankewa ki tambayi mijin naki da kika aure shi ai gwalin marku shi wannan sarkin ki ce kina son ki zauna ni kuma za mu tafi mun biyu gani da wata jikata ba jikata bace shi zan tsaya kulliyar mata a gaya masu tsara mu bi za mu su in muka zo mun wuce bi ka a ban mu eh ki ta sami yaro tana zuwa ta sami yaro tace eh alaika hubban ala hazal bintu shin kana da wata mace ne da kake so ci lala lala ummi ni alaini fakira abu alaini fakira kaladu min al-akhira babana ya tafi lahira uwa ta ce ta rige mu ni yaushe tace to shin bana baka labari ba wani wasa da ake yi ba za ka je gindin wata korama ka tsaya ba yace zai ci wulaka sai ta tafi tana zuwa ta ajiye shi sai ce wayan sarki kiya sai ku yanga ta zo sai sarki ta tahi ta je matar sarkin nan ta tahi ta je wannan wajen tana zuwa ya ganta kamar walkiya shi ma eh allazi tatarakkaba alaihi la yatamallaka nafsihi daga ranar tsuntsun so ya tashi aka umarci so ya tashi me yasa san ya umarci so ya tashi eh alara asi a kansa kin nafsi a cikin zuciyarsa la ya tamallaka nafsi summa idza shagala bi duka sai yake cewa daga ba alayya minbar dan wa min hayran fatahmini dewa kakan ga wani abu da kake so kuma ba zai zama alheri a gare ka ba domin abin saboda darajar sa yafi karfin ka ni na Allah abda fakiran alaja atuni bil hadal yawma من المصيبة الدنيا إلى وادي الحريري والميل والبحر ماليا يكيتشيوا داتي كنيل دا بحر ماليا ثم إذا أكاف عليني لا تكبر من الدنيا يكي والله أنا ننسان دنكي وچه نكيسو نغني كومو بادن سامي تبا دا كو جنن دا بحر ماليا زاسرنگا أمباليا دا هوا يلشن غننتا يا چكا دنيا دوانتا دا بادنتا eh ita kuma sai ta ce ya dakununi alaini uban alaika bil hadal yawma inni ra'atu huruhu abuna wal walidaini tace zan bai da ran uwata da ubana akan shi wai lokaci guda kowa shi kenan kuma kowa dai abin shi kowa yana ji ai su larabawa din suna soyayya ta hanyar waki suke aika sako da wasika kafin a hadu suka yi kuma amfani da gani daga nesa inda garkuwa da kuma harkar wasiƙu da abin nan saboda haka da suka gama ya ganta ce to yaya yace ai na kawo da ciwon su da mu haka so yake tace haka yake sai ya sake cewa wanda bai kawo da ciwon su ba la tatarabka bi alaihi musibatu zamani bai san abin da ake kira musibar zamani ba na rantsi da ubangijin da ya aika Muhammadu manzo wanda bai kama da ciwon so ba bai san abin da ake kira masifar zamani ba kace mata aure ce ba yace ai wannan san da ya shiga raina fansa ne a gare ta ita kuma a cikin waka tana cewa za ta iya bada ran uwanta da ubanta da mulkin ubanta fansa ne da shi saboda haka sai ake tunanin ya za a hado to sai aka zo na gaba za mu ji labarin inda wannan haduwa da wannan makirci da wannan baiwar Allah da sai za a ji continue bayan haka muna dauki da labarai iri daban-daban na nishadi wato kai ummul makiru ummul jamila ummul uwar makirai to uwar makirai
To alhamdulillah gobe ina kashedi ba ta su jin yaran larabci kar mutum ya mun ganganci yace shi bai san fasara ba sai dai ka zo waje na anan makarantar take in baka jin yaran gargaliya ba za ka ji yaran manalla in dai baka wannan makaranta wato malam bashir ita wannan makaranta ta dalla dalla ai makaranta ce yawa wacce dama mafiya yawan wanda suke gane yaran makaranta muna kiran su raw material raw material talakawa ne gaskiya ne dan haka shi kuma talaka ai babu gidaje bane yabo duk abin da ya ga ya shige masa duhu zai tamba mana alasa mun dauko wannan larabci ne na gargaliya ba wai na musara ne ba za mu iya kawo shi ba saboda kan mutun ya zo ya ce mun shiga bonus abin da hasada da gashi to alhamdulillah ai nishadi to masu kallon mu kun ji yadda takaya da tsakanin mu da malam bashir bala ciroki kuma malam bashir wannan labari mun ji dadin sa matuka da gaske za ku mu tura wa ɗan kallon mu domin mu ji me suka fahimta menene kuma shawarorin su akan wannan abubuwa muna fatan Allah ya kai mu sati mai zuwa zamu dora daga inda muka tsaya sai ayi sallama to barin ba da wata yan trailer to tona baya to wata rana sarki muharibu ibn shaharibu abun yi walakari da kalbul mashhurin karim mai ban tsoro yan sa zarafa abin tira a salgauru jar ma ci adilin yaki kwanaci tace sadakin ta abi ta iya yaki ita ba da kyau za a fita ba eh a fita kawai ka fito ba da dukiya ba domin ubanta birni bakwai yake mallaka akwai bani ga dafana akwai masara akwai yasiraba akwai bannin adakiya akwai bannin samarkandu akwai aljeriyar waki waki akwai bannin sana sarki muharkun da yake mulki kaga bakwai kenan sarakuna bakwai saboda sarakinta ka fito a wurin ta shahara a fagen kyau ita ce zulafa a bintu muharku in ta fito taurari su tsaye suke mata dawafi suna kewaya ta suna ajamal laki an dawo su na gidan gwamnati da dawo su da kuma aku mai magana ka sanar tsaye akwai aku suna mata kirari tana ji da kanta zulafa a bintu muharku ita kuma sai addinin musulunci ya same ta wajen wani amirul mu'minina sannan annabi ya tafi sai sahabbai sannan Umar ma ba sa nan ana zero tire cewa kurin sai mujahidi na musulunci eh saboda haka sai take so ta tafi wajen wannan amir din ta musulunta tunda bata ga manzon Allah ba shi kuma ubanta kafiri ne to sai ta dabara tace sadakin ta afi ta iya yaki inda ka fita iya yaki za ta ita gwana ce fada na balbaraza wata alal injaza tana fitowa a filin yaki ita ce wanda idan mutum dari suka harbo mata kifiya lokaci ɗaya tana kade ta da kaifin takubunta ita ce take wa kifiya gargarama in an je wata za ta yi mata gargarama ta raba ta biyu inda ka san ka raba alƙalami ita ce take ya waiwaiya a cikin sakan biyar za ta iya kade kifiya 300 gwanace ita wajen tsalle ga Allah ya ba ta tauzara ba abin ta maruku tace sadakin ta fi ta iya yaki ɗan sarakuna bakwai ta ba kunya a filin yaki to ubangiji Allah nuna mana lokacin muna godiya kwarai da gaske a nan kuma za a ji labarin kuma wani gagaruman dan fashi dan ta'ada amma dole labarin saboda a cikin ainihin littafin da yazo da shi akwai wasu abubuwa wanda ba za su fassara ba dole mutanen da suka san wancan lokaci da muke ba da tarihi na jahiliya yanzu addini ya zo dole za a dan yi gyara za a dan yi editor yabo saboda wanda suka ji wannan labarin san cewa yabo to masu kallon mu muna godiya kwarai da gaske muna kuma fatan za a cigaba da bibiyar wannan tasha ta mu ta dalla dalla domin nishadantar da ku da kuma ilmantarwa mun gode